menene noun? Noun kalma ce ta suna. Kalmar suna kuma ta ƙunshi sunan mutum, sunan dabba, sunan gurare, sunan ababe marasa rai da sunayen ababen da ba a iya ganin su. Misali, sunan mutum akwai Nura, akwai Muhammad. Sunan dabba akwai zaki, akwai doki. Sunan wurare akwai makaranta, akwai kasuwa. Sunan ababe marasa rai akwai tebur, akwai sukari. Bari mu duba waɗannan misalan a cikin jimlolin nan masu zuwa. A jimla ta farko muka ce your thought is really helpful. Tunaninka yana da matuƙar amfani. To a cikin jimlar nan thought tunani shine suna, kuma sunan abin da ba a iya gani kuma ba a iya taɓawa. We need justice, said the man. Muna buƙatar adalci, in ji mutumin. Har wa yau a cikin jimlar nan justice da man su ne suna. Justice shine sunan abin da ba a iya gani kuma ba a taɓawa, wato abstract noun, wanda bayanin su ma zai zo nan gaba. The man kuma sunan mutum. The fisherman saw a shoal of fish. Masunci ya hango gungun kifaye. A nan fisherman masunci suna ne kuma sunan sana'a. A shoal of fish suna ne kuma sunan gungun kifaye. A stack of wood was left in the forest. Wani ɗaurin itace an manta shi a jejin. A stack of wood, ɗaurin itace shine suna anan, kuma suna ne na jam'in itatuwa da yawa, ko ka ce damin itace. Forest kuma jeji inda yake da bishiyoyi. Kaga shi kuma forest sunan guri ne. Musa drives his car outside the college. Musa ya tuka motarsa ya fita daga college ɗin. A nan Musa sunan mutum ne. Car mota sunan abu mara rai ce. College sunan makaranta, wato sunan wuri kenan. He buys a new mobile phone. Ya siya sabuwar waya. Kaga anan mobile phone wato waya ita ce suna, sannan kuma sunan abu mara rai. I seldom order buttermilk at the shopping mall. Ban cika siyan madarar bota ba a kantin sayayya, babban kantin sayayya. A nan buttermilk sunan abu ne kuma sunan abinci, sannan kuma sunan abu mara rai. Shopping mall kuma sunan guri, inda shagon sayayya ne. Kaga shago kuma a guri ne. They place their books on the table. They place their books on the table. Sun ajiye littattafansu a kan tebur. Kaga anan books da table su ne sunaye, kuma sunayen ababe marasa rai.
Our teacher left his pen and chalk in our class. Malaminmu ya manta bironsa da allinsa a ajinmu. Kaga anan da malami, da biro, da alli, da aji su ne sunaye. Malami sunan mutum ko sunan sana'a. Pen, biro sunan abu mara rai. Chalk sunan abu mara rai. Aji kuma sunan guri. Teaching is crucial profession. Koyarwa sana'a ce mai matuƙar muhimmanci. Kaga anan teaching sunan sana'ar koyarwa kenan. Profession kuma sana'a. Su kaga anan teaching da profession su ne sunaye. Running every morning is important to our health. Yin gudu duk safiya yana da amfani ga rayuwarmu. Kaga a cikin jimloli guda biyun nan, a cikin jimlar nan, running da health su ne sunaye. Running kuma shine sunan yin gudu kenan. Health kuma lafiya, abin da ba a gani ba a taɓawa. Shi kuma running sunan aiki kenan. She likes a diamond ring. She likes a diamond ring. Tana son zoben lu'ulu'u. Kaga anan diamond suna ne, ring suna ne. Sai dai ring sunan abu mara rai ne. Diamond ma haka abu mara rai ne. Sai dai kuma sunan abin da ake haɗa abu da shi ne, wanda ake cewa material noun, wanda shi ma bayanin shi zai zo nan gaban insha Allah. Swiss lace was made of cotton. Leshin Swiss an haɗa shi ne da auduga. Kaga anan Swiss lace shine sunan leshin. Cotton kuma shine auduga, sunan abin da aka haɗa leshin da shi. An Audi car is an expensive. Motar Audi mota ce mai tsada. Kaga anan Audi shine sunan motar, kuma again car sunan mota, amma Audi sunan kamfani ne da ke kera mota. Kaga anan Audi sunan kamfani, car kuma sunan mota, wato sunan abu mara rai. We use Google and dictionary to find out the meaning of new words. Mukan yi amfani da Google da dictionary domin gano ma'anar sabbin kalmomi. To anan Google da dictionary da word su ne sunaye. Google sunan shafin yanar gizo. Dictionary sunan littafi, kamus kenan. Words sunan kalmomi kenan. I need some water to wash my uniform. Ina buƙatar ruwa domin na wanke uniform ɗina. To anan ruwa da uniform su ne sunaye, kuma sunayen ababe marasa motsi ko ababe marasa rayuwa.